To albishirin kuma kallata fina-finan kamfanin Sultan to wannan lahadin ma fa da zafinta domin wannan satin fim ɗin Rabi Teja aka saki kuma ba sai ne muku ƙarin bayani ba kun san waye Rabi Teja inda bangaren suburbuɗa ne da bangaren a ci dariya da bangaren iya kafci so saboda haka shi za mu kawo muku a wannan lahadin mai zuwa da yardar Allah. Cikin ikon Allah kamar kowanne sati wannan satin ma waɗannan su ne manyan fina-finan da aka saki a OTT ta India a wannan satin kuma za mu kawo su baki ɗaya a ranar Lahadi mai zuwa dukkaninsu idan kun kalla za ku ga sababbin fina-finai ne manya saboda haka aje a kalla sannan muna ƙara sanar da ku cewa so ne zai dawo ranar kwarai kuwa haka kan ji daidai yadda na faɗa shirin so ne season 4 zai dawo muku a ranar 26 ga wata mai kamawa ma'ana bayan sallah da kwana 6 alhamis ta farko a bayan sallah. Kin sauya na kwana daya zo sai ta na kwana daya karki guje min rana daya kin sauya na kwana daya zo sai ta sauya na kwana daya zo sai ta na